A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Za mu ci gaba da karatu mu na littafin madalari. Wa shurudut tawbati mala yace sharɗan tuba annadamu yin nadama alama fata bisa ga abin da ya kuce maka. In ka tuna wani aiki can da kai lala na baya wanda ya wuce to sai kai nadama. Ce inda ka wanga aiki da baka yi shi baka yi ta nadama akan wannan aiki da kai kuma kai ta tuba ga Allah kai nadama. Wani yato Allah ya gudu ila zambi kuma da niyan nan gaba ba za ka sake komawa zuwa ga zunubi ba fi ma baqiya alaihi min umrihi a cikin abin da ya saura na rayuwa ta shi baligi ya ce nan gaba wannan aiki na sabo wannan taba yi a lokaci ina da kurciya ko ina da girma na to yanzu dai ban sake yi ne da niyyar hakan ne ba ayyatu rika da ma'asiyatan sannan kuma ya bar saba Allah fi sa'atiha a cikin sa'an nan wato a wannan lokaci da yake sabo to sai ya bari nan take in kana mutalabbisun biha ya zamo shina cuɗayya da saba Allah ma'ana in kana cikin aikata saba Allah na to sai ka tuba ka bari nan take wala yalu lahu bi halitta gare ba shi balige an yukira taubata shi jinkirin tuba ba da halitta ga mutum shi jinkirin tuba ba shi ce sai nan zuwa gaba kila in shekaru sun ka ja za mu tuba a'a wala ya kula hatta ya hadini Allah kuma mutum ba zai faɗa ba ce sai Allah ya shirye da niyya sai ka ce sai Allah ya shirye kuma muna nasirar da Allah ga dama shirya ba a ba a ce haka nan ba fa innahu cewa shi ko sani dai cewa haka nan min alamati shiqaqi shina daga alamu na marasa arzikin rabar lahira ma'ana shina daga cikin alamu na yan wuta mutum ya ce ba zai shiru ba sai zuwa gaba mu in ba Allah ya shirya mu ba shiruwa za mu sai zuwa gaba a'a wal hizlani kuma ya haka nan tabewa ne wadamsu da basirati da kuma shahewar basira wai jubbu ya wajaba alaihi gare shi baligi hibu zai tsare lisanihi min alfahsha'i mutum ya tsare halshe ne daga alfasha magana da bata da kyau ba wani munkarin da abinki wa kalamul qabihi sannan da magana mummuna duka mutum ya barta wa imalu daraki da rantsuwa idan ta sake a aure mutum ya ce in bai yi abu kaza haka mata ta saku wantiharul musulmi da tsawatar da musulmi ai musulmi tsawa shi ma duka haramun ne wa ihanatihi da yin mutuwa ha'inci wa sabbihi da kuma zagi ne wa tahwifihi da ba shi tsoro shi musulmi fi gaira haƙƙi shar'i in ba a cikin haƙƙi na shari'a ba ne wa yajibbu ya wajaba alaihi gare shi ba da hifza tsare basarihi gani ne anin nazari daga barin dubi ilal haram namiji ya bar dubin baligi ya bar dubin haramun duk abin da zan kallo ne haramun na to ka bar dubi ne wala lahu bi halitta gare ba shi baligi ai yanzu da ilal musulmi ya yi dubi zuwa ga dan uwa ta musulmi ka dubi dan uwarka musulmi bi nazarati tuzihi da dubi ko irin mai cutar da shi wanda iya gani zai ji tsoro ya firgita kuma gashi dan uwarka na musulmi Allah ay yakuna fasikan sai in mai dubi ne ya zama fasiki na to fa jibbu ya wajaba hijranum ka kaurace mishi wai jibbu ya wajaba alaihi gare shi baligi hibza tsare jami'i tarsashin jawarihi gababuwa ne manista a gwargwadon iko yayin ce gababuwa da hannuwanka da kafafuwanka da idanunka da bakinka da halshenka da duk abubuwa gababuwa ne ka kiyaye su daga barin saba Allah kafa ta bar tahiya saba Allah baki ya bar hutta magar da bata da kyawu ba hannu shi bar kama abin da bai halitta ya kama ba ido su bar dibe abin da bai halitta su dube shi baki halshe ya bar faɗa abin da bai halitta ya faɗe shi ba to su ne sauran gababuwa to a kiyaye su ranar za mu takaita insha Allah sai da gobe Allah ta shi mu lami lahiya subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh yan uwa musulmi barkamu da warhaka wanga karatu ya zo muku daga gurin mabudin ilimi zuwa tashar mabudin ilimi domin samun ci gaban karatun ku kasance tare da mu a tashar mu ko gurbin mu na mabudin ilimi insha Allah ya zo kai tsaye za ku same su kuma yan uwa musulmi a kokari a yada domin yan uwa su amfana dan da ka yada kai ma za ka samu lada kamar wanda ya saurara Allah ubangiji ya sa ya amfane mu gode.